waɗanda ba sa ji ko suke ganin fitina za ta taimaka musu, ina jawo hankalinsu da su kula sosai. Yan kwankwasiya da yayin nan nufi a ci gaba da haka kai. Babban farin cikinmu shi ne wannan abin da yake faruwa bai hana gwamna aiki ba. Muna fata gwamna zai ci gaba da aiki. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf mai girma mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jama'iyyar ta NNPP, wakilin kamfanin tech, kwamishinoni masu ba gwamna shawara da duka yan majalisa da suke wannan guri, mai girma hakimi da chairman da duka shugabanni maza da mata da suka zo wannan taro, masu girma jama'ar wannan karamar hukuma ta mu ta Madobi da duka wa'anda suke wannan guri, musamman yan jarida, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara godiya ga Allah, in kuma gode wa mutanen wannan karamar hukuma ta mu ta Madobi saboda gudunmawa da goyon baya da suke bamu shekara da shekaru a harkokin siyasa. Mafiya yawan mutane ba a Najeriya ba, a duniya ba ga baki da ba sa yin sa'a irin wacce Rabi'u Kwankwaso ya yi. Da yawa shugabanni a gidansu suna da babban matsala, amma cikin yardar Allah a wannan tafiya tamu kowa ya san inda duk muke, tun daga SDP har zuwa kai da hannunka har zuwa yanzu ɗin nan inda muke shine headquarters siyasar wannan guri. Saboda haka dama ce ta mu gode muku, kuma mu taya ku murna. Yau abin da yake faruwa abin alfahari ne a gona, abin alfahari ne da dukkanin masoyanmu na wannan karamar hukuma da jiha da ma Najeriya da baki ɗaya. A nan nake taya ku murna domin yin abubuwan da ya dace. Kuna ganin dai abubuwan da za mu yau din nan. Yau muke ƙaddamar da babban aiki da ya taso tun daga gada har zuwa wannan gari na Madobi har zuwa kwanar Ɗangora. Gwamna ya zaɓo ƙwaƙƙwaran kamfani wanda in Allah ya yarda za a gama aiki in ya so daga gada in ka rufe idan kama mota ta san hanya za ta kai ka gidan Allah. Kuma gwamna yana aiki a kan inganta hanya daga kanta ita gadar abinda Ibawa ya je ƙofar ɗan Agundi. Hanya ta biyu kamar yadda kuka sani shine wannan hanya da muke jikinta, wacce ta tashi daga wannan gari na Madobi ta tafi Kubaraci, daga Kubaraci ko san abin da yake gaban Kubaraci in kana so ka je Kura. Wannan kogi ne kamar teku, gwamna ya je ya gani saboda irin ƙoƙari da amana ga wannan ƙaramar hukuma
da ƙaramar hukumar kura da garin malam da sauran ƙananan hukumomi da suke tsallake da bayan Allah ma waɗanda za su shigo daga waɗansu ƙananan hukumomi a jihar nan, wasu ma daga wata ƙasar za su shigo su bi wannan hanya. Gwamna yau ya gayyace mu domin mu ƙaddamar da muhimman hanyoyin nan guda biyu. Gwamna muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Kuma mutanen wannan ƙananan hukumomi da kuka tsaya kuka jajirce kuka yi abin da ya dace, to kun ga sakamako na alheri ya fito. Idan da kuma kun karɓi taliya, da kuma kun karɓi atamfi ko naira 2000 ko 3 ko 4 ko 5, da yanzu kuna nan kuna tsine musu suna tsine muku. Madalla. Saboda haka yau abin da yake faruwa a wannan ƙaramar hukuma darasi ne a gurin mu gabaki ɗaya. Ba ma wannan ƙaramar hukuma ta Madobi ko garin malam ko kura ba, darasi ne gare mu a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. In Allah ya yarda, waɗannan mutanen waɗanda suka cutar da jama'a shekara 8 a jihar Kano, in Allah ya yarda ba za su sake dawowa mulkin jihar Kano a koma inda aka fito ba. Wannan aiki guda biyu gwamna zai kashe kuɗi sama da biliyan 20. Naira ɗaya ba miliyan ɗaya ba miliyan biyu ba, biliyan kowane. Wannan ina zaton da bin taliya aka yi da ina jin ko rabin biliyan ba za mu karɓa ba. Wannan abin alheri muna fata mu bar shi a zuciyarmu, saboda mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Don da wannan ayyuka da yau ake buɗewa, na tabbata gwamna yana da wasu aikace-aikacen a wannan jiha, musamman kuma a wannan ƙaramar hukuma. Na soma wa gwamna cewar akwai wata hanya da ta tashi daga wannan titin ta shiga Kadawa. Gwamna da na gaya mana sai na daina yin haka kurum yana cewa haka. Wannan akwai wata hanyar da gwamna ya wuce daga kafin agu. Allah da gwamna ya samu dama ya zo mana aiki mai ƙwarin gaske, wanda yake mutanen kafin agu ko duk wanda ya zo kafin agu zai shiga daga na har kamfanin sukari ba tare da ganin wani fitowar ba. Wannan in Allah yarda
mai girma gwamna ya ji wannan kuka na mutanen wannan karamar hukuma ta mu ta Madobi. Akwai aikace-aikace wanda gwamna yake ta yi, musamman ni wanda yake ba ni daɗi shine ba mata jari ɗin nan. Mata 100 a kowace ƙaramar hukuma a kowane wata. Mata za a koya musu wata sana'a a ba su kuɗi naira 50,000 kowace a hannunta. Wannan abin alfahari ne, kuma mu duk abin da ya shafi mata, wannan tafiya ta mu ta kwankwasiya ta NNPP kullum a tsaye muke a kansu kamar inda suke a tsaye a kanmu. Muna kira ga mata da su ci gaba da amfani da wannan kuɗaɗe ta hanyar da ya kamata domin su taimakawa 'ya'yansu da mazansu da sauran mutane waɗanda suke bukatar taimako. Kuna zane da cewar gwamna ya ƙaddamar da yaƙi da harkokin jahilci a wannan jiha. Shi ne ma ka ƙaddamar da wannan tsari na ilmantar da duka al'umma da suke wannan jiha tamu ta Kano. Kuma tuni aikace-aikace suka yi nisa na tabbatar da cewar 'yan jihar Kano sun sami ilimi ingantacce wanda zai taimakawa al'umma ga baki ɗaya. Kwanan da na sami saƙo daga ɗalibanmu 1,000 da suke ƙasashen duniya, na yi mana fatan alheri da kuma tabbatar da cewar suna nan suna ci gaba da karatu, kuma Allah ya ga nan da ɗan lokaci kaɗan za su gama su dawo wannan jiha tamu ta Kano da Najeriya da ma can ƙasashen waje wanda waɗansu za su tsaya su yi aiki. Ina so in gode wa gwamna saboda yadda yake tafiyar da abubuwa musamman na harkar wannan 'yan Boko Haram na zamani waɗanda suke ƙoƙarin su kawo rigingimu a jihar Kano. Mu wancan na farko da suka zo na gwamna mun ɗauki mataki a kansu kuma mun yi nasara a kansu. Kano ta zauna lafiya. Yanzu kuna ganin da abubuwan da suke faruwa yadda gwamnati ta ƙasa da jama'iyyar APC suka zo suka fada hannun mahaukata da 'yan fuwan layin a jihar Kano. Wannan mutane a siyasance muna murna domin sun fada hannun da za su daɗa halakar da su a jihar Kano. Domin duk wani mutumin kirki a yau a jihar Kano yana tar da abubuwan da suke faruwa. A siyasance muna murna, amma a matsayinmu na 'yan kishin ƙasa na shugabanni ba ma jin daɗi. Domin irin wannan zai iya kawo fitintunu. Waɗansu ma suna cewa so ake yi su shigo da fitina, shi kenan a ɗauki mataki a kan gwamnatin jihar Kano. Amma ina so ku sani cewa su ba su sani dokar da take a ƙasa yanzu
ko ka sa su ta da matan sai gwamna yana da yana aiki ba wai ci da shi zai ba. Wannan shine doka ta ƙasa wacce da yawa ba su sani ba, amma da mu addu'an mu musamman lokacin sallar nan shi da duk mutumin da yake neman ya cutar da NNPP ko gwamnatin NNPP ko a ina take, muna addu'a Allah ya kiyaye ta, ya kiyaye mu gabaki daya. A matsayin da irin abin da suke mana sai mu ce watakila gara ma a sami a yi mutuwar kasko da su, in an mutuwar kasko in ya so a ga wanda ya fara tashi. Saboda haka nake son in jawo hankalin wanda abin ya shafa, musamman masu hankalin cikinsu, cewar kowa ya shuka barkono shi zai ɗiba a ƙarshe, ba za ka shuka ƙarangiya ka nemi shinkafa ba. Kuma gwamnatin NNPP ko a ina take da NNPP ba mutane ne wanda suke ba su da asali ko kuma bitalman ba. Saboda haka muke jawo hankalin kowa da kowa, musamman mu a nan Kano, da kowa ya ci gaba da addu'a ta zaman lafiya. Amma kuma ga waɗanda ba sa ji ko suke ganin fitina za ta taimaka musu, ina jawo hankalinsu da su kula sosai. Yan kwankwasiya da yayin nan fifi a ci gaba da haka kai. Babban farin cikinmu shi ne wannan abin da yake faruwa bai hana gwamna aiki ba. Muna fata gwamna zai ci gaba da aiki. Kamar inda wancan lokacin aje babban a masallaci wanka shugaba yana aiki a jihar Kano. Aje ma a police office ko headquarter ana nan ana aiki. Aje a wancan lokacin har sarkinmu aka tare akan hanya aka kama harbe-harbe. Duka wannan ba ta hana mu aiki ba. Saboda haka mu cikin yarda Allah da kibaru ne. Wani yana zaton zai tada fitina ya ɓata aikinmu, don na son ku sanar da su cewar mu ba haka muke ba. A madadinmu gabaki ɗaya muna daɗa godiya ga Allah, muna godiya ga gwamnatin jihar Kano da dukkanin wanda suke taimaka wa gwamna ake samun nasarori, da addu'a Allah ya ci gaba da ba su lafiya da yawan rai, domin a inda muke tafiya yanzu musamman mu wannan ba mamaki birane su zama birni nan da wani lokaci kaɗan. Aikin 5 kilomita gashi nan har yanzu hanyar da aka yi tana nan kamar jiya aka yi ta. Wallahi kamar jiya aka yi ta. Kuma in Allah ya yarda ba a nan ba kadai ba, na ji gwamna yana maganar kammala waɗannan hanyoyi da sa musu fitilu da kuma musamman gine-ginen azuzuwa wanda tuni aka yi nisa wajen kakkafa su a guraren da ya kamata. Muna godiya da gwamnatin jihar Kano.